Ado Gwanza, shahararren fitaccen mawaƙin nan wato Ado Gwanza. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurubukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Gwanza idan ba ku manta ba a baya-bayan nan ya fitar da shahararriyar waƙarsa mai suna War. Idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu za ka ji yadda zai kawo muku waƙarsa mai suna War ta biyu idan ka biyo mu a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Kawai ka dai ka daure ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda zai kawo wannan waƙar tasa mai suna War ta biyu a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba ka daure ka dinga mana share da like da comment domin haka ne zai tabbatar mana da kana bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku. Idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu za ka ji rana da kuma lokacin da wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Gwanza sai fitar da wannan shahararren waƙa tasa mai suna War ta biyu. Idan baka manta ba wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Gwanza idan ka kasance kana bibiyar sa ka tabbatar da lalle fitaccen mawaƙi ne kuma fasishi wanda ya shahara musamman ma a bangaren waƙoƙi na gidan biki da kuma waƙe 'yan mata. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Gwanza inda ya yi waƙa sai ta yi trending kuma ta yi suna musamman ma a social media irin su TikTok, Instagram da dai sauransu. Wannan mawaki wato Ado Gwanza a waka irin ta soyayya ma ba a bar shi a baya ba. Wannan fitaccen shahararren mawaki wato Ado Isa Gwanza. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin jin yadda zai kawo muku sabuwar waka tasa mai suna War ta biyu. Kana idan kuka biyo mu a zuwa bidiyon mu na gaba za ku ji yadda zai kawo muku waka tasa mai suna War ta biyu. Kawai kai dai ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ina ƙara roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Mu haɗa ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda zai kawo muku fitacciyar waƙar tasa mai suna War ta biyu. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV.